Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa ina so in sa muku wani faifan bidiyo wanda ke da wani darasi ciki, amma mu bari har mu saurare tare da ni da ku. Le président Tiani est probablement le deuxième chef d'État nigérien le plus renseigné après Séni Kountché. Vous avez vu que sur le terrain, il donne même des chiffres, il donnait des informations précises sur les réunions des ennemis, où est-ce que ça a été tenu, combien de personnes, etc., etc. C'est tellement précis que beaucoup d'observateurs sont pris de panique et pensent que c'est pas vrai. To wannan abin shine yasa kasashe makwabta da yawa suka yi pannike akan kasar Niger. Akan wannan sabon tsari da kasar Niger ta fito da shi, kasashe da yawa sun yi pannike. Suna nan suna mamakin ina na Niger ke hitowa da wayannan labaru. Ina na kasar Niger ke samun wannan labari tunda mun kori turawa. Kun san farko suna nuna cewa suna taimakon mu da resanye ma, suna taimakon mu da mi. Ba abin da turawa ke taimakon mu sosai entrekin su suka nema a kasashen mu. Babu kasar turawa wadda za ta iya yi maka abu wanda ba akan entrekin su ba nasu yake ba. Da haka ilfoke yan kasa mu san cewa mu so kasan mu daidai gwargwado. Idan baka da soyayya kasa to wallahi ko gidanku ba ka so. Saboda ba a gida babu kasa. Da haka ƴan uwa mu sa rayuwarmu da cewa Allah Ubangiji ya hore muna shugabanni irin waɗanda muka dade muna bida a ƙasar mu Niger. Irin waɗanda muka dade muna bida a ƙasar mu Niger, Allah ya hore muna su. Abinda wannan bidiyon wai yanzu a cikin ƙasar Niger, Chani shine deuxième president, Fili Resanyi, wanda ke da Resanyi ma shine na biyu tun bayan Séni Kountché. Idan aka ce ƴan ta'adda suna shirya wata mai naƙisa wani wuri, in ya faɗa maka ranar da suka taru, zai faɗa maka wani zai faɗa maka suna wane, zai faɗa maka wani wuri ne, duka sai ya baka komi da komi, sai ya faɗa maka daidai. To wannan shine ake so ko gobe in ka faɗi abu kuma a tabbatar da cewa haka ne, kuma ƙasashen in ya faɗi sun tabbatar da abin da president Chani ya faɗi kuma haka nan ne, an yi haka nan kuma sun ji babu inda ya yi manke ga labarun shi, babu inda ya faɗi ba daidai ba a cikin labarun shi. Kenan wannan abin shi zai sa su fanike har kuka ganin sauran ƙasashe suna yi mu 'yan kasashen mu barazana da ke zamana cikin kasashen su na cewa espionage na suka yi masu, har suka dibin wasu shugabanni da cikin wasu ma'aikatan da suna cewa suna an kasayo suna musu espionage. To wannan ba wani abu bane, wannan waiwan bidiyon shi ya ka duka wayannan fanike da suka yi, kuma fanike ne suka yi paske su resanye masu tana ga hannun wasu ne, ba ga hannun su take ba. Da haka duk an ce da garin wasu kwamma garin ku, Hausawa suka ce sanin wurin bugu a kira ba rikon awartakin banza ba. Da haka ƴan uwa ilfoke mu san cewa Allah ya hore mu da shugabanni waɗanda adade duka ɗan Niger, wanda ya zan Niger a gaba gare dai, ban ce wanda ga son wani ba, ban ce mai wa wani ba, wanda Niger a gaba gare shi yayi kokari yawa waɗannan shugabanni goyen baya. Waɗannan muna da imani tunda Abdulrahman Chani gaban idon duniya yayi rantsuwa da cewa ya rance da Allah zai yi mu ƴan ƙasa adalci. Idan bai yi masu adalci ba ya gayi ga irin abin da yake nema Allah ya mashi. Kenan to menene muka jiro? Duk abin da ya can wannan tsakanin su ne da Allah, mu dai rantsuwar da yayi ta zai yi tsakanin shi da Allah zai mun adalci yan kasa, mu bakin ta ishe mu. Dan haka yau muna goyon bayan Chani, yau muna goyon bayan Chani, gobe duk wani abin da ya faɗi mu mun yarda da wannan abin. Matsayin mu na yan kasa duk abin da ya faɗi zai yi mun yarda da shi. Ko inda aka yi kuskure muna roƙo Allah Ubangiji ya taya so ya gyara, dan saboda mutum duka dan tara ne, babu wanda ke dan goma. Ba iya cewa komi sai kayo shi daidai. Amma muna sa Ubangiji Allah ya sa duk abin da zai kuskure cikin su Allah Ubangiji ya gwada musu yadda za su yi daidai. Haka muke roƙo ga Allah.